Majalisar mai shayi, majalisar mai shayi ta makarantar kan labarai ne. Nan za ka ji zancen sharri, za ka ji yau alkhairi. Majalisar mai shayi, wani irin zancen da yake a wajen tebur mai shayi. Kai tun da zai dake maka magana ka ban biredi da shayi baka fara ban biredin ba da malam baki kai an ka zo ka ce gudawa. Wani irin gudawa ka san da wacce na zo. Da dama a gegu. Magaji. Ka kasa ambatu. Malam baki. Mana gama kiransa a waya. A to dama iya nan ne kuma ko? Kana wace anguwa ne? Ina injin shinkafa ne. Kuwa? Kai da Allah kamar na sallama mana. Ke fa na fahimci fa kin rena ni fa. Kai idan kai fulani ne mu mutane ne ka ji ko? Ka bani burodi. Ai Ga koma ka zo nan baka ga ka murkushe man kafa ba. Kafa agwagwa ka taga ko na jaki. ko kuma ka girma wannan ne? Albishirinka. Godo. Yanzu na kuna jin daɗi. Ina ma a ce da ni ne a hanyar layinmu ne aka zo aka kankare aka yi mana wannan gyaran gaba daya. Idan hanya ne ina faɗa ma mu yanzu ba ma samun wahala na neman mashin. Da man fito bakin hanyar sai ka ji mashin ya daga mu. Hanya ne an sade mana titi tun daga Kilema har Shinge mu yanzu an gwamma kaman jariya. Malam baki. Wannan hanya da kake gani ba wai yanki ba al'ummar yankin bane. Al'ummar jihar ne ranka ta kabga ki. Haka ne. Saboda hanyar karka manta akwai cici asibiti. Na daya akwai kasuwar Shinge wannan a sati tana ci sau biyu. Sannan akwai rice mill gurin shinkafa. Yauwa akwai abatuwa gurin yanka kwata kenan gurin yankan shanu. Kuma duka a wannan kwalta. Duka a wannan kwantar ne kwantar ta dauka tun daga Kilema ba ta tsaya ba ya ta fito tana ta hade da hanyar tudun kwantara. Haka mai girma gwamna injiniya Abdullahi Sule ya gina mana ita. To don haka ba al'ummar yanki ne ba al'ummar jihar da suke mora gaba daya. To ai haka a dama lamarin gwamnati take. Da zaran ka zo ka fara aiki daga inda wa'adinka ya kare aikin nan bai kare ba in ka tsaya. To inda adalci sai kai koyi da mai girma gwamna injiniya Abdullahi Sule ka fara daga yadda mutum ya tsaya ka karasa. Sanuwa na idan na she mata mu shiga gari. Sai ki ga tana ta tsalle tana ta jijjiga bindinta. Araji wannan. Saniyan da haka ko? Saboda tana abin da za ta zo ta hakwanta. Kuma kuna ta yankin bedi ne ke Ya fara gado ne in ya zauna ya fara ma ƙarya zaka ji har kana warin tuta saboda ƙarya. Kai kuma matsala na da kai kullum mutum ta yi magana ba za ka ja girman ka ba Araji. Hanyar Kilema zuwa Shinge a wannan hanya din Command Secondary School na wurin ne. Injiniya Abdullahi Sule yana duba ne ya gani wannan abun zai taimaki al'umma. Gwamna kamar yadda na saba suka yi hakuri yanzu ma zan yi na karya maka hula. Baraya Bangar ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Teburin mai shayi kwarai ana samun labarai, wasu na furta gaskiya wasu ko sai da su sarrai.